tsaye garin da aka haifi mutum da maciji na nufa da ke jihar Jigawa, mai cike da ɗimbin abubuwan mamaki game da ban al'ajabi, wanda hakan zai sa mutane su yi tunanin tatsuniya ce ko kuma zancen bujukura. Sun je kona maciji ne a cikin wata akwati, sai hayakin wannan kona macijin wutan ya shiga idansa, shine silar rasa idanuwansa. Yanzu haka yana garin nan yana yin bara. Daf nake da shiga garin na fara cin karo da labaran da sai da niji kamar irinta a nakare, sai dai babu damar hakan, wato no going back, iji bature. Wani yaro sak mai siffa irin ta maciji na fara tozali da shi, wanda aka bayyana min cewa yaron yana da siffa irin ta maciji saboda lokacin da mahaifiyarsa ke ɗauke da juna biyunsa tana aikin gona a bisa rashin sani ta ɗan taɓa kasa, wato uwar macizai da ke kwashe sama da kwanaki tana bacci. Allah cikin ikonsa kuma da ta tashi haihuwa mahaifiyar tasa sai ta haifi yaro mai zubi irin sak na maciji. Shi da wannan yaron Allah ya jarabta mahaifiyarsa da lokacin tana da cikinsa, tana da juna nasa kenan a gona, tana ɗan aiki a gona ba ta sani ba, taɓa kasa cikin ciyawa. To Allah cikin ikonsa ta haihuwa sai ta haifi wannan yaron da wani ɗan disability na wasu abubuwa a jikinsa, da baya ma iya tafiya sai ɗan jan ciki yake yi. To daga baya sai Allah ya bashi lafiya kuma yake takawa da kafarsa, kuma jikinsa akwai wata saɓa da take ɗan fita, za ga fari da ɗan saɓa haka. Shi ma da haka ya fi yawa, da kankarewa ma ake yi a zubar da shi, amma yanzu alhamdulillah yanzu babu wannan saɓar, sai kaɗan haka, sai ma kowan ɗaga jikinsa shi ne a nan za a ɗan kewan ganinta, amma da fuskarsa ma ba za ka ganta ba sosai, ba za ka ga fatarsa ba, har sai ka ɗan zo kusa da shi za ka gane cewa akwai fata a jikinsa, saɓanin wannan saɓar ta rufe ainihin fatar jikinsa. Juyowar da zan yi kuma sai na ji ana batun wani makaho da ke bara da shi ma silar macijin ne, da sa ya tsinci kansa cikin yanayin makanta. Sun je kona maciji ne a cikin wata akwati, sai hayakin wannan kona macijin wutan ya shiga idansa, shine silar rasa idanuwansa. Yanzu haka yana garin nan yana yin bara. Har na sauke wayata aka kuma ba da labarin wasu matasa biyu, da ɗaya ya mutu ɗaya kuma ya haukace, duk silar maciji. Samari ne suka kama maciji suka ci su biyu, to su ma tashi daga gurin ba, sai faɗa ya shiga tsakaninsu, ya ɗau wukar da suka yanke wannan macijin suka gyara namansa, ya ɗau wukar nan ya soka wa ɗayan tobansa. To anan shi Allah masa da cewa shi kuma wannan bawan Allah da ya yi kisan daga baya shi kuma sai ɗan samu taɓin hankali. So bayan da haka garin in wuta suka ringa tashi a garin a ranar da abin da ya faru, in an je ana kashe wutar daga nan gefen, sai wata daga nan gefen za ta ƙara tashi. Ya ilahi, ni sadiƙaina na kawo kaina ne. Tuni na rasa kuzarin da na taho da shi, giwata ta yi sanyi. Anya zan iya ƙarasa wannan garin? Ku biyo ni domin jin wannan wani gari ne a jihar Jigawa, da kuma ganin mutumin da aka haifa da maciji.